Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwana Nijar na muku gaisuwa da fata alheri to alhamdulillahi rabbil alamin. Yau za ni magana akan wannan bawan Allah Idrisa Madaki. Da yake an ce ka aje makamai ka dawo ka yi saranda. To alhamdulillah tana ƙasa tana dabo. Mu abinda a tambayan mu wannan kuma abu ne mai kyau kai na aje makamai. Amma mu abinda muke da tambaya akan shi. Pipeline din mu da aka kafoshe yanzu menene zaka ka gaya mun akan shi. Na gani iyakar jin daɗin da kai na komo ka dan Niger har kai publikin president Chani bisa fajikinka. Wannan kuma aikin alƙunutu ne. Ba yinka bane ha, aikin alƙunutu ne wallahi billahi. Na rance da Allah in dai ka taɓa shan iskar Niger, kai ka san dan Niger an ka heka cibiyar kana Niger. Billahi lazi duk irin iskancin da ka kulla ma Niger, billahi lazi sai ka komo kayan president Chani. Wallahi ba yinka bane, aikin alƙunutu ne. Malamai Niger ku ƙara alƙunutu. Bidiyon da ni na shekarar jiya can na gayi na ce Idrisa Madaki. Na ce akwai lokaci waɗanga durun da kaga an kawo a Niger ba za su barin kowa ba. To ka san yanzu waɗanda za mu kimanta ta huwakka durun na Niger ya kawo ka. Durun da aka sayi guda 5 su suka tsoratar da kai ka dawo. Kuma ba ma tsoron ba muna kira ga gare ka kai Idrisa Madaki. Ba mu san ka dawo ba sai waɗanda a can daji. Kai a samu kai ma ka sayo su dawo gida. Sannan muka san ba durun ya kawo ka ba. Amma kai dai mun san tsoron durun naka jiya ka dawo. To alhamdulillah har da haka nan din dai yayi shawa matsayin ka na dan Niger. Sannan magana ta biyu ita ce yanzu dai gwamnati tana iya ta yahi maka duk abin da kan mata tsakaninka da gwamnati ne, amma tsakaninka da mu 'yan Niger pipeline din mu sai kai muna bayani. Na ga iyakar jin daɗin da kai har kai publikin president Chani, amma a lokacin baya ka manta da abubuwan da kai gai. To don haka ne an ce Allah wa azama sha'alahu ne. Allah ba sadirke ka barta bakin nan Idrisa Madaki wanga ɗaya da kai yanga ya ishe ka kai da kanka. Yanzu ka ga na farko ga ka zan malamin gida. Ini ke nihi da malamin gida, kaga yanzu baka iya hita ga rariya ko guda ka je kai yawo. Kaga yanzu kai da kanka sai ka koma kai inda ka sani. Wannan kuma muna son ya zan aya ga wasu 'yan Niger masu irin wannan tunani na Idrisa Madaki. Wannan abun ya kamata ya zan aya ga wasu. Waɗansu masu kwatanta Idrisa Madaki da wasu. Yanzu ko da yake ka zan tsohon ɗan ta'adda ake ce maka. Yanzu kaga sai ka mutu ana kiranka tsohon ɗan ta'adda. Iyalinka in iyalinka aiwa a kiraye musu ba diyan dan ta'adda, diyan tsohon dan ta'adda. Kaga wayannan abubuwan Idrisa Madaki su ne muke tun dadewa duk wani matashi waɗanda kake mu'amala da su ta girma da arziki ta zamantakeya ba wani wanda bai kira ka ya kwatanta maka ba. Wannan abun da kai a lokacin Idrisa Madaki ka ji maganganun mutanen nan ka dawo kaga ina sai da kaga yanzu mun sai durun guda 5 ka dauko kayan ka maido. To alhamdulillah hakan din ma dai yayi. Allah Ubangiji ya ma gwamnatin Nijar albarka, kuma wannan gwamnati mai albarka muna mata addu'a Ubangijin Allah ya ƙara mata tasiri, kuma Ubangijin Allah ya ƙara ma malaman Nijar albarka. Allah ya yi ma malaman Nijar albarka, su da suke dare da rana suna alƙunutu, dan duk wannan abin da kuke gani aiki alƙunutu ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.